Lsvee, kwana biyu ba kwa gani na. Ko ku yi jaje na? We miss you. Ba wani nan. Ifila sai wani abu na damun gayanka. Waye, Lil Prince ne? Me ka gani? Na ga jikin shi ba laka. Kai ya rabu da shi talauci ne kawai. Na mai message a WhatsApp ma har yanzu bai mai reply ba. Na because I no get data. Ka ji ko? Ni kai hanya za ka yi kuɗi a waka kuwa? Jikina duk ya mutu na fara jin laulayi. To ga sana'o'i da yawa da ake kuɗi ka fara mana. Kidnapping ko raping. Kesa sirrin na Hanifa. Sana'a ta halal nake magana. Zan fara tuka na pep. Lsvee keke na pep yayi ko? Yes of course. To kai ma ka fara tuka keke na pep din mana. Ka baba ina. Me yasa? Wahala. Kuma shine zaka ce shi ya fara? Mahaukaci ne shi. Liya, ina so mu yi magana. Kada ki bi mu gani shi. To yar bakin ciki. Maganan gaskiya na yi crushing a kanki. Back off. Ko kai ma kana ciki ne? Na my cousin no. Aikin banza. Liya, dama. Keep quiet. Deezell, wannan lecturer kuma fa. Chick din sa ce fa. Haba dai. You come here. Carry over for you. Irin matan nan ne zaka buka ci ubanka. Super